mai son duniya mai hankali baya karkata kan duniya. Wagarraka minha, me ya rudar da kai kake neman son duniya? Sal ka tambaya wa badina wal harbu, cikin ta yaki ne, ai cikin duniya yaki ne gabaki daya. To abinda za mu yi gaskiyar lamari shine malaman mu su fitar da asararai, wannan asararan dan mu hutar da waɗansu ba dan mu cutar da wani ba. A duk wanda baya son al'umman annabi su zauna lafiya, shi ma Allah ya dame shi kar ya zauna lafiya. Idan mutum masalan Allah ya jefa ma ciwon haƙori, a take kuma Allah ya jefa ma ciwon kunne mai kuɗa, annabi na uku kuma haɗa mashi ciwon ciki, zai ba da shawaran aje a kashe wani? Ba zai iya ba. Saboda haka idan yana gadaran yana da kuɗi ne, Allah ya haɗa mar haɗari cikin dukiyarsa. In gida yake gadara da shi, Allah ya haɗa mar wuta gobara a cikin gidansa. Idan 'ya'yan da yake so ne, matar take so, Allah ya haɗa macizai su zo su yi ta saran gidan. Idan aka yi haka, in ya gane dan baya son al'umman annabi su zauna lafiya ne, in haka ya same shi zai haƙura ya zauna, mutane su zauna lafiya. Idan kuma ya ƙi, to shi kuma Allah mun san, sai mu bashi, sai mu bawa Allah shi. Allah kai ka san yadda za ka yi da shi, mu ba za mu iya ba, ya fi ƙarfin mu amma bai fi ƙarfin ka ba. Wannan shine hikiman da ya kamata mu koma kan addu'a, da addu'a ne za a samu salahan kowane irin abu. Samarika, in aka je masallaci, kowane masallaci inda zai yi, kowace masallaci in aka idar da sallah a yi ladifu 129, a ce muna neman wannan kidnappers, wannan kaza bala'o'in nan, a koma da addu'a a masallatai a ga me Allah zai yi. Wallahi tallahi sai Allah ya ɗauki, domin ƙa'idarsa ne Allah baya saukar da bala'i sai an taɓa shi, kuma Allah yana ɗauke bala'i ne idan an roƙe shi. Saboda haka masu asararai su saki asararin da za a yi amfani da shi, wanda duk da su damu al'umma Allah ya rike hannayensu, in kuma sai sun yi Allah ya haɗa su da bala'in da ba za su iya ba. Wannan shine shawarar da zan sake bayarwa kamar wanda suka nema in bayar. Ina fatan ubangiji Allah ya ƙara mana haƙuri, kuma mutane kar a ce duk wani abu ya faru sai an tada tashin hankali. A saurari magabata manya me suka ce, in ana ɗaukan hukunci a hannu to za mu zama ba mu taimaki wa'inda Allah ya ba su mulkin zartar da hukuncin ba, mun sa su kara barna ne. Shi kuma security in ya zo a matsayin fitina yake zuwa, ma'ana abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-fitnatu na'imatu la'ana Allahu man aiqazaha, da mai babban riga da mai gajeren wando duk ɗaya ne, wuta za a bude musu, saboda fitina ita ba ta barin wannan da wannan, kowa za ta iya gamewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya amfanar da mu da abin da muka yi magana, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.